أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة برسادو أن مسلاتي من البركة مسجد الممتاز دكينا غورغو ماري أغري ميدوغوري يو إن شاء الله تعالى muna yammacin Lahadi 12 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 1 ga watan uku miladiya ta 2026 majalisin mu na tafsirin alkur'ani mai girma wadda muna cikin tafsirin suratul baqara kuma muna kan aya ta 164 insha Allah kuma yau za mu gama ta gobe insha Allah mu ta aya ta 165 insha Allah inna fi khalqis samawati a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون الله يقول إن في خلق السماوات والأرض للي أتشكين هلتر سميدك السي واختلاف الليل والنهار دكما سسابا ور دري ديني والفلك التي تجري في البحر دكما يدى من ينجرى جروكي قدانا أكن تيكونا بما ينفع الناس الله ودى سنة دوكي دا أبوبوان دا سيكي أنفاند دا متعني دا شي وما أنزل الله من السماء من ماء دا أبن دكم أبنجي يكي سوكر مكو نسما دا يكي سوكر مكو دا دا جراجي زين روان سما فأحيا به الأرض بعد موتها da wannan ruwan Allah madaukin sarki sai ya raya ƙasa bayan ta riga ta mutu wa batha fiha min kulli dabba sannan kuma Allah ya yada kowace irin halitta mai tafiya a cikin ƙasar da wannan ruwan wa tasrifi riyahi was sahabil musakhar da kuma jujjuyawar iska da giragizai wadda suke horarru bainas sama'i wal ard Allah ya ce tsakanin sammai da ƙasai la ayatin liqaumin yaqilun Allah ya ce ayoyin da suke tabbatar da samuwar Allah amma ga mutanen da suke masu hankali jiya mun dauko magana akan wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabbatin muka ce wannan ayar tana da bangarori guda uku Allah madaukin sarki na saukar da ruwan sama ne galiban saboda bangarori guda uku na farko shine Allah na saukar da ruwan sama don ya fidda tsirrai ya fidda bishiyoyi ya fidda amfanin gona don rayuwar ƙasa da kuma rayuwar mutane yau muka ce za mu yi magana akan Ubangiji na saukar da ruwa saboda ya sama wa bayansa tsarki da tsafta da ruwan san dan adam ko da ruwa za a ce in general wadda duk wani source na ruwa muka ce asalin shi ruwan sama ne da ruwa dan adam yake yin alwala da ruwa dan adam yake yin wankan janaba da ruwa mata suke yin wankan nifasi suke yin wankan haila wankan at-tabarrut jin sanyi ba wani abu kas ya same ka ba dan ka ji sanyi a jikinka da ruwa kake yi da ruwa kake wanki da duk wani abu na tsaftace kai karan kanka
da kuma wani sassaɓa da kake amfani da su duk galibi da ruwa kake yi. Da haka na daga cikin manufar da yasa ubangiji ke saukar da ruwa shine wannan buƙatar. Allah ya tabbatar da wannan cikin suratul anfal aya ta 11. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. anan Allah masai kina ba mu labarin abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a filin yaki. Allah ya ce idh ghashiyukum an-nu'asa amanatan minhu. Ku tuna mana ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da gengedi ke kwashe ku amanatan minhu dan ya zam mai amintar da ku. Ubangiji ya kaddara ana tsakiyar gumurzun yaki amma wani dan gengedi na 'yan mintuna ya kwashe ku dan ya zamanto amintuwa ne a gare ku. Kun gaji, kun yi tilis, ku samu karfin jiki da kuzarin da za ku koma filin yaki da karfinku ku yi abin da ya fi karfin abin da kuke a da. Allah ya ce to bayan wannan wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'a. Allah kuma ya saukan muku ruwa daga sama. Kuna kwance ruwa ya sauko ya jika ku ya taba jikinku li yutahhirakum bihi dan Allah ya tsarkake ku da wannan ruwan. Da haka ruwan da ya taba su sai ya zama kamar sun yi wanka. Mutumin da ya gaji idan ruwa ya taba shi wanka zai ji dan samu kuzari. Allah ya tuna sabar da wannan ruwan ne domin ya tsarkake ku wa yuzhiba ankum rijza shaitan. Allah kuma ya ce mun yi haka ne domin mu tafiyar da wasu wasin shaidani a gare ku wa yalyarbita ala qulubikum. Allah kuma ya ce mun sake haka don mu karfafa zukatanku wa yuthabbita bil aqdam. Allah ya ce kuma don mu tabbatar da digadiganku. Wanda yake tabbatar da kaga kenan Allah yana saukar da ruwan sama don ya zan mai tsarkake bawa ne na duk abin da yake damunsa a gangan jikin shi na gajiya ko na najasa ko na kazanta. hakan Allah ya sake faɗa cikin suratul furqan aya ta 48 huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Allah madaukin sarki yace huwa allazi arsala riyaha, ubangiji fa shine da yake turo iska, yake aiko muku iska. Wannan iskar Allah ya ce bushran baina yaday rahmati, mai albishir ce gabanin rahamar Allah ta zo gare ku. Rahmati anan shine ruwan sama. Kafin ruwan sama ya zo galibi akan yi iska. Allah ya ce nakan turo wannan iskan ne a yi ƙura a yi iska. In aka yi iska Allah ya ce tana zuwa ne kafin ruwan sama ya zo. Ku tana zamanto albishir ne a gare ku. Sai ya zama zafin da hadiri ya sabbaba, zafin da gajimare ya sabbaba, iskan nan sai ta kore wannan zafin. Bayan ta kore wannan zafin, ku kuma kaman ana alatin ɗinku ne cewa ku shirya, ku kintsa, mai kwashe kaya a igiya ya kwashe, mai shago tattara kayansa, wadda ruwa zai masa barna ya tattara ya kwashe ya tara a waje guda, ya alkinta kayansa dan ruwan sama zai sauko. Allah ya ce albishir ne a gare ku wannan ruwan saman, wannan iskar albishir ne a gare ku cewa ruwan sama fa na zuwa. Idan ruwan sama ya zo gari zai yi sanyi, za ku samu abin da za ku sha, gonakin ku za su samu ruwa, dabbobi su samu ruwa. Allah ya ce rahamar Allah ta sako gare ku. Sai Allah ya ce wa anzalna minas sama'i, kuma mun saukar muku ruwa daga sama. Sai Allah ya ce tahuran, mai tsarkakewa. Wannan ayar ta tabbatar da duk wani najasa da ke samun dan adam, duk wani najasa da ke jikin dan adam, babu abin da ake bukatan ya fara yin amfani tsarkakewa irin ruwa. Duk wani abu a bayan ruwa yake zuwa. Shi sa ko ta yi Allah ya ce fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan bagi ba. Allah ce idan ba fa ku samu ruwa bane sannan za ku yi taimama a gurbi mai kyau. Amma matukar kana da ruwa, ba ka da illa da ta hana kai amfani da ruwan. Babu karancin ruwan da idan ka yi amfani da shi a ibada za ka samu matsalar ruwan da za ka sha, wajibinka ka yi amfani da ruwa. Sai akwai matsala da take tare da ruwan ne sannan taimama take zuwa. Allah ya ce da ruwa ne muke tsarkake ku, mu tsaftace ku.
malamai suna cewa wata hikima da ubangiji ya sanya a cikin ruwa shine zaka samu tufafi mai najasa sai ka sanya shi a cikin ruwa. Idan ka sanya shi a cikin ruwa ka wanke najasar, idan ka cire shi ka iya tunanin cewa to ai najasar ta mamaye ruwan gaba daya, a madadin da najasar na nan gefen kadai ta mamaye ruwan, kuma yanzu gaba daya tufafin makinis ta mamaye shi. Amma Allah ya ce ka je kai tsafta. Malamai suka ce ba haka, rahamar Allah ce a gare mu. Ruwan da kake amfani da shi wajen kawar da najasa ai ya fi najasar yawa. Duk lokacin da ruwa ya fi najasar yawa to ruwan ya yi rinjaye a kan najasar, ba ta nan ba ne, tana nan amma ruwan ya rinjaye ta sai zan ya tsaftace ta. Allah ya sa mun gane. Da haka wannan ya sa shari'a ta bamu wannan saukin. In ba dan haka ba zai zama kullum muna tare da najasa a jikinmu. A mutanen da idan mutum yana bawali ya taba tufafinsa, ya taba jikinsa, in tufafinsa ne sai ya cire wajen ya jefar, ya gira ka yanki ka cire, ka ba maganan wankewa. Idan har ya taba jikinka sai ka nemi dutsi ka riga gurzawa a wajen, fatan wajen ta ɗaye, wajen yayi jini, sannan ne fa kake samun tsarkakuwa. Amma mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake masu rauni ne mu, Allah ya sani ba mu da ƙarfi, Allah sai ba mu wannan saukin na idan najisa ta taba jikinmu, Allah ya ce mu wanke wajen kawai. Kayi fitsari aka ce kai tsarki da ruwa, kayi bayan gari kai tsarki da ruwa, najisa ta taba ka kai tsarki da ruwa, wankan juma'a kai da ruwa, wankan janaba kai da ruwa, wankan nifasi, wankan biki ku yi da ruwa, wankan zuwa idi ku yi da ruwa. Datti ya taba tufafin ku, haka datti da ba najisa ba Allah ce ku wanke da ruwa. Aka ba mu wannan saukin, ba magana sai mun gurje jikinmu har mun fitar da jini. Allah mun gode maka. Abu na uku na ƙarshe da yake sa ubangiji yake saukarwa bayi ruwan sama shine amfanin bayin wajen sha da kuma sauran bukatunsu na yau da gobe. Dan adam Allah ya kaddara cewa da ruwa zai rayu. Waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy. Allah ya ce da ruwa muka sanya rayuwar komai za ta gudana. Kai yanzu kana iya kai sati baka ci abinci ba in kana shan ruwa ka rayu, amma baka isa kai awa 48 ko 72 baka sha ruwa baka rayu. Zai yi wahala. Ubangiji ya tsara da ruwa za ka rayu. Sinadarin halittanka ruwa ne, saboda cewa ake ruwan mani. Da haka Ubangiji ya kaddara dan adam yana da bukatu da yawa da zai yi da ruwa na sha da kuma sauran ababai. Allah ya tabbatar da suratul Ra'd aya ta 17, anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatan biqadriha. فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء ما شاء الله وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Allah madaukin sai yake ce anzala minas sama'i ma'a. Allah fa shine da saukan muku ruwa daga sama. Fasalat awdiyatun biqadriha fahtamala sailu zabadan rabiya. Allah ce sai magudana suka dauki ruwan nan ya kurara daidai gwargwadon ababen da za su dauka. Idan ubangiji ya saukar da ruwa daga sama, ruwan yana sakuwa with pressure, yana sakuwa kuma da volume. Allah madaukin sarki ya ce mun sanya a cikin ƙasa, ba ku kuka yi ba. Allah ya ce mu muka tsara magudanar ruwa, hanyar da ruwa zai bi, layin da ruwa zai bi, tekuna da za su bi, hanya da za a tsaga ƙasa ya zama ta na ruwa zai ke bi. Allah ya ce duk mu muka tsara, mu muka yi abin duka. Ko kun zo kun yi gini, ko kun zo kun yi gine-gine a wajen, Allah ya ce idan wata ruwa ya zo sai ya buɗe hanyar shi ya wuce. Da haka Allah ya ce kowace hanya tana ɗiban gwargwadon abin da za ta iya ɗauka. Allah ya ce fatamala saidu zabadan rabiya, sai ruwa mai kwarara ya ɗebo kumfa a sansanoni da ba a samansa. Idan ruwa yana tafiya zaka samu saboda juya wadda yake yi da kuma cakudu wadda sashi ke yi da sashi yakan yi producing din kumfa. Allah ya ce wannan kumfar da yake ba ta da nauyi, ruwan ya fi ta nauyi, zaka samu kumfar tana tafiya ne a saman ruwa. Da haka ruwa na kasanta, kumfa na sama. Idan ambaliyar ruwa ta yi ambaliya, juyawarsa ya yi juyawa, kumfar da ruwa ke samarwa ya fi yawan shi karan kanshi ruwan ma yawa. An gane?
da haka Allah ya ce sai ya zamanto wannan ruwan da ke kwarara ya ɗebo kumfa a samarsa. Allah ya ce mimma yuqiduna alayhi fi nari ibtigha hilyatun aw mata'in zabadun mithlu Allah ya ce akwai wata kumfar kuma daga abin da kuke narkawa a saman daga abin da kuke narkawa Allah sarki ke cewa kuna yin amfani da shi wajen yin kayan ado da kuma ababen amfani da kuke na yau da gobe. Da haka akwai kumfan da ake samu daga wasu karafuna da wasu dalma da adam ke narkawa, yana yin abin wuya, yana yin zobe, yana yin awarwaro. Allah ya ce duk ubangiji ne ya baku wannan ilimin, ya baku wannan daman, ya hore muku wannan karafinan. Wa anzalna hadida fihi ba'sun shadid. Allah ya ce mun saukan muku da karafuna suna da tsananin karfi, gravity suna da karfi, amma Allah ya ce muka baku iko, muka baku dama yadda za ku sa wuta mai yawa, temperature ya zama very high, yadda zai narka karfe ya koma ruwa, ku sarrafa shi zuwa yadda kuke so. Idan da ubangiji bai so ba, duk wutar da za ku sa wa karfe Allah ya ce ba zai narke ba. Duk yadda za ku yi Allah ya ce ba zai narke ba, ballantana ku yi ababen da kuke bukata. Sai Allah ya ce kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Kamar haka ne ubangiji yake buga muku misalin gaskiya da barna. Allah yana nuna muku ganin hanyar gaskiya ku bi ta, wadainahu najidain. Muna dan adam hanyoyi guda biyu, wannan hanyar tafiya aljanna ce a fili take, wannan hanyar tafiya wuta ce a fili take. Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay, a cikin littafin nan babu abin da muka yi sakaci muka bari. Hanyar aljanna mun gaya wa kowa, hanyar wuta Allah ya ce mun gaya wa kowa. Ababen da za ka yi suka ka aljanna Allah ya ce mun muku bayani daki daki, ababen da za ku yi suka ku wuta Allah ya ce mun muku bayani filla filla. Dukkan wanda ya ga dama ya musulunta fa man sha'a fa man sha'a falyakfur. Allah ya ce duk wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. Allah ya ce mutane jahannama makoma ce ga arna. Da haka ubangiji ya ce anan mun buga misali na gaskiya, mun buga misali na barna. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa. Allah ya ce amma ita kumfa da kuke gani sana tafiya ne hakan nan a iska. Wa amma ma yanfa'un nas, Allah ya ce amma duk abin da Adam zai yi amfani da shi fa yamkuthu fil ard, Allah ya ce zai wanzu a ban kasa. Kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Irin haka ne fa ubangiji yake buga muku misalai. Ubangiji yana so ya calling attention din mu ne zuwa ga wannan tafiyar ruwa. Lokacin da ruwa ke gudana yana tafiya, muka ce yana samar da kumfa a samarsa. Lokacin da ruwa ya tsaya a waje guda, wannan kumfar za ka ganci ta tsaya saboda ruwan da ke dauke da shi ma ya tsaya. Can idan aka waye gari aka ɗau lokaci mai ɗan tsawo, Allah ce za ka samu kumfar ba ta nan. Abin da zai rage shi ne ruwan. Wannan gaskiya da muka riƙa, Allah ya ce ko da ko wadda ba su riƙi gaskiya ba, kana ganin abin na ta tururuwa, yana ta kururuwa, ya ɗau hankali. Allah ya ce kumfa ne a saman ruwa, za a wayi gari wata ran baya nan. Gaskiya ce za ta tabbata, wallahi azim. Muna raye sai an wayi gari duk duniya an koma musulunci ake yi. Ba inda yanzu ake shiga musulunci irin ƙasar Amurka da ƙasar Turawa da yammacin duniya, saboda suna gane gaskiyan addinin musulunci. Da yadda ake yaƙasa, da yadda ake faɗa da shi, da yadda ake hantararsa, ana masa wannan cin kashin kuma yana ƙara propagating ɗin kansa da kansa. Ba wanda yake tura shi sai Allah. Duk wani abu da kake ganin malamai suna yi, kawai wani abu da suna ɗan tallafawa, amma me tafiyar da addini shi shine ubangijin addinin. Duk wani abu da za a yi babu abin da zai tsaye da addinin. Shi yasa Allah ya ce duk wani abu da kuke gani na kaman da gaske, Allah ya ce kun fani, za a zo a waye gari ya tafi. Allah ya ce abin da zai dawwama shine gaskiya ce za ta tsaya. Dan lokacin da gaskiya ta zo, barna da ƙarya dole ta bar wajen. Ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqan. Wannan dole wata rana gaskiya sai ta yi aikin ta. Allah ya ce haka muke buga mutane misali dan su fadaku, su bi Allah sau da kafa dan kada su halaka. Haka nan cikin suratul hijr aya ta 22, arsalna riyaha lawaqi wa arsalna riyaha lawaqiha وأرسلنا الرياح لواقها فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه في الأرض وما أنتم له بكاذبين. Allah ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha. Allah ya ce mun turo muku iskoki masu barbara ne. Wannan iska da kake kallo, Allah ya ce barbarar juna suke yi. Da wannan iskar, idan iska mai zafi ta zo ta yi barbara ma iska mai sanyi, Allah ya ce daga nan gari sai ya zama very humid, sai ka ji gari ya dau zafi,
garin ya cushe kace iska ta tsaya iska ce take barbara ma junanta dan saboda ana so a samar da gajimare daga na samar da gajimare mazan su da matan su daga nan sai su haɗa juna su tara daga nan sai a samu ɗaukan ciki daga nan ne za a samu ruwan sama Allah ya ce muna yin haka ne dan amfanin ku amma sai ka ce yau zafi ya tsananta muna tsammanin ruwa ne Allah ya gaya mana yadda abin ke faruwa iska ce ke wa junanta barbara Allah ya ce daga nan fa anzalna minas sama'i ma'a Allah ya ce daga nan sai mu saukar da ruwa daga sama fa asqaynakumuhu ga mahallu shahid Allah ya ce sai mu shayar da ku ruwan kaga kenan daga cikin manufofin da yasa ubangiji ke saukar da ruwan sama shine akwai buƙatar mu samu ruwan sha in ba dan haka ba akai wasu shekaru ba a samu ruwan sama ba har ruwan da muke janyowa daga ƙasa za mu iya neman shi mu rasa dan zai iya kafewa galibi ruwan da ke ƙasa ruwan da ke penetrating daga saman ƙasa ne zuwa cikin ƙasa lokacin da aka fara damuna farko akwai abin da ake ce water pose abin nan sand pose ko ramuka dan hanyoyi da ke cikin ƙasa idan ba a yi ruwa ba za ka samu akwai hanyoyi a ciki ruwa yana ratsawa daga an samu ruwa ka samu ya shanye ana yi ruwa ya shanye wa'annan kofofin da suke cikin ƙasa za a wayi gari sun ƙoshi sun cika da ruwa in an yi ruwa sai ya tsaya ƙasa ba za ta shanye ba a haka zai tsaya har sai an ɗau lokaci mai tsawo sannan a neme shi a rasa so da hanyoyin cikin ƙasar sun riga sun cika shi yasa Allah ya ce fa asqainakum mun rike muku shi a ban ƙasa mun taskace muku shi a koguna mun taskace muku a ƙarshen ƙasa ku ja da sumo ku ɗiba da guga ku jawo da ababen da za ku jawo Allah ya ce a cikin ƙoramai ku ɗiba a cikin gulbi ku ɗiba a cikin koguna ku ɗiba ku sha ku yi wanki ku shayar da dabbobinku Allah ya ce wa ma antum lahu bikhazinin Allah ya ce ba ku zan ku ne masu taskace ruwan ba duk ruwan da kake gani cikin koguna Allah ya ce mu muka ajiye muku shi ya kamata wata rana a ce zafin rana evaporation ya dauke ruwan ƙasa ta sha abin da za ta sha amma Allah ya ce mun hana hakan saboda ku samu inda za ku na ɗiban abin da za ku sha galibi yanzu a ƙauyuka za ka samu ruwan kogi suke sha ruwan kogi suke wanki da shi ruwan kogi suke sha da dabbobi Allah ya ce mun yi haka ne dan amfaninku ku sha ku yi amfani da shi hakan nan ma cikin suratul nahl aya ta 10 huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun Allah ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'a Allah fa da ake cewa ku bautawa shine wanda ya saukan muku ruwa daga sama lakum minhu sharabun Allah ya ce daga gare shi dai wannan ruwan kuke sha kaga yin daga cikin manufofin saukar da ruwa shine akwai buƙatar da dan adam yake da shi aka shine samu ruwan da zai sha shi yasa Allah ya ce anan huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun Allah ne saukan muku ruwa daga sama dan ku samu wanda za ku sha sai Allah ya ce ga wani amfanin ma wa minhu shajarun fihi tusimun daga cikin wannan ruwan saman ne ake samar da bishiyoyi da ciyayi da tsirran da kuke kiwon dabbobinku kaga kin daga cikin manufar akwai buƙatar kai ka samu ka sha sannan ka samu ka sha ka ciyar da dabbobinka an gane dabbobinka da wannan ruwan idan ruwan sama ya sauko Allah ya ce dabbobinku za su samu ciyayi koraye su ci su ƙoshi idan babu ruwan sama ba za a samu ciyawa ba dabbobinku ba za ku samu abin da za ku ciyar da su ba daga nan za ku rasa madara daga nan za ku rasa naman ci daga nan dabbobin za su fara mutuwa Allah ya ce asara ta same kuma kun rasa abinci da haka ubangiji ya saukar da ruwa mu sha mu ciyar da dabbobinmu hakan nan ma cikin suratul mu'min aya ta 18 wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون Allah madaukin sarki yace wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin Allah yace mu ne fa muka saukan muku da ruwa daga sama Allah yace gwargwadon abin da mun san ba zai muku illa ba ba zai muku barna ba ba zai cutar da ku ba koda kuna ganin rushe-rushe kuna ganin asarori Allah ya ce akwai hikimar da ya sa na kaddaro haka saboda ku samu abinci ku samu abin sha domin ku samu abin kiwo ko mu jawo asara ta faru dan ya zan kafara a gare ku ko wanda ba su cire zakka ya zama jin kunni a gare su Allah ya ce duk abin da muke da hikima muke ba ko muna so mu sa ku asara bane Allah ya ce fa askannahu fil ard sai mu taskace muku ruwan
a ban ƙasa, kuna da koguna, kuna da gulabai, kuna da koguna, kuna da ainul ma, kuna da gasa ababen da muka taskace muku ruwa. Allah ya ce wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Allah ya ce wallahi idan mun ga dama kuma kuka bin mu sau da kafa, Allah ya ce za mu tafiyar da ruwan, mu masu iko ne mu tafiyar da ruwan. Za a iya wayan gari wata mu tashi da safe duk duniya babu ruwa. Na rantse da zatin Allah, Allah zai iya. A wayi gari an tashi ka kunna bohol ɗinka babu ruwa, ka sa janareto ya ƙi ɗago ruwa, a je koguna babu ruwa, a je tafkuna babu ruwa, a je gulabai babu ruwa. Allah ya ce idan mun ga dama za mu tafiyar da shi, mun bari ne dan kuluwar au an'amakum. Allah ya ce ku samu ciyayi su yi koraye, kuma ku samu abinci, ku sami da za ku yi kiwon dabbobinku. Allah ya ce amma idan mun ga dama mu tafiyar da shi abu ne mai sauki a wajenmu, mai sauki ne, ba abu bane mai wahala. Mun bari ne don ku samu abin da za ku cika da ku mutu. Hakan nan ma cikin suratul musilat aya ta 27 waja'alna fiha rawasiya shamikatin wa asqaynakum ma'an furata. Ubangiji yana mana jan kunne kuma yana goranta mana na mu bauta masa dan Allah ya mana gata. Allah ya ce waja'alna fiha rawasiya shamikatin. Allah ya ce mun sanya muku duwatsu a jiki akan ƙasa, a doran ƙasa. Allah ya ce kafaffu ne, kafaffu kyam suke a tsaye, ba wanda ya cire su, ba wanda ya tura su. Kafin a kawar da su sai an yi amfani da sinadari mai bala'in ƙarfi kamar bama-bamai sannan a tarwatsa su. Allah ya ce a kafe suke a waje guda. Masana kuma suna cewa duk lokacin da ga dutse a sama, jijiyarsa adadin dutsen da ke ƙasan ya fi wanda yake saman girma. Dan idan har wanda ke ƙasa bai kai wanda bai fi wanda yake sama ba, dutsen zai tsintsire fada yi. Da kafin dutsen ya tsaya sai ya tabbata jijiyarsa abin da yake ƙasa na dutsen ya fi wanda yake sama yawa, sanan dutsen zai tsaya. Allah ya ce haka muka sanya su rawasiya shamikat, duwatsu ne. Allah ya ce kafaffu wa asqainakum ma'an furata. Allah ya ce kuma muka shayar da ku ruwa mai daɗi. Allah ya ce haka muka ga dama. Wani wajen Allah ya ce mu ba su ruwa mai zartsi, wani wajen mu ba su ruwa mai kanwa, wani wajen mu ba su ruwa mai gishiri, wani wajen mu ba su ruwa gare-gare tasteless, wani wajen Allah ya ce mu ba su ruwa mai kama baki, wani wajen haka Allah ya ce amma da sani na mafi yawan duniya na ba su ruwa mai daɗi. Idan Ubangiji ya ga dama zai sanya muku ruwan ya zamto gauran. Haka Allah ya ce gaur, ruwa ne mai zartsi, in ka zuba a baki sai dai ka kwarar dan ba za ka iya sha ba. Amma Allah ya ce na ba ku ruwa mai daɗi, ku bauta min sai kuke min kafirci. Ban muku gata bane, na saukan muku daga sama, na ba ku ruwa mai daɗi, kun sha, kun ciyar da dabbobinku, an samu amfani, amma da ƙarshe Allah ya ce da kafirci za ku saba min. Allah ka tsare mu, karfa mana asiri. Gaba ta gaba da ke cikin ita wannan aya mai albarka shine faɗin Allah da ke cewa wariyahil musakhkhar, da kuma iska horarriya bainas sama'i wal ard. Allah ya ce wadda take gudana tsakanin sama da ƙasa. Iska a alƙur'ani mai girma ta zo da nau'i guda biyu ne. Iska da ke gudana take kaɗawa, ko guguwa da kake gani, ko iskar damuna da kake gani, ƙur'ani ya ajiye ta ne a ɓangarori guda biyu. Ko dai ta zanto iskar rahama ne da jin ƙai da tausayi daga Allah, ko kuma ta zanto iskar bala'i ce da azaba da kisa daga Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya ga hadiri ya haɗo, sama ta yi baƙi, iska za ta taso, Aisha ta ce sai mu ga hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, zai ɗauko kwagirinsa yana bugawa, a ga hankalinsa ya tashi. Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, mutane idan sun ga hadiri da iska suna murna ruwan sama zai zo, kai kuma ya manzon Allah sai mu ga hankalinka ya tashi. Yace kun manta ne adawa falamma ra'ahu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna, sai Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bi, sai ce rihun tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masad. Kaga sai Allah ya ce rihun fiha azabun alim. Allah ya ce iska ce wadda a cikin ta azaba ce mai radadin gaske. Manzo Allah ya ce ban sani ba, ko dai mutanen Makka da suke cewa ya Muhammad in kana hadha huwa al-haqq min indik,
min rabbika ko min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin halim in har wannan abin da kake faɗa gaskiya daga ubangijinka to min yadda amana ruwan duwatsu daga sama shine zamu tabbatar ko kuma a kama mana azaba mai ɗin gaske to ina tsoron ko dai tun wannan kalubalen da suka tambaye ni a garin Makka na ma zo Madina ko dai shine Allah ya kawo kalubalen yanzu ban sani ba idan ruwan sama ya sauka sai a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara murna fuskar shi ta sake ya samu waje ya zauna amma idan ba haka ba annabi hankalinsa bai kwanciya da haka iska tana zuwa ta zan azaba tana zuwa ta zan rahama Allah ka bamu iskar rahama ba iskar azaba ba kuma a iskokin da suke zuwa da rahama ubangiji yawo kowace sifatta kowace Allah ya mata sifatta haka wadda take zuwa da azaban ma kowace Allah ya mata sifatta in ta zo da rahamar akwai abin da za ta yi iskar in ta zo da azabar ma akwai abin da za ta yi misali yanzu iskokin da suke zuwa da rahama akwai iskar da take zuwa mai bishara albishir take yi ga ta dai ba a babace wadda za ta yi magana da kai amma daga ka ganta sai ka ji hankalinka ya kwanta kana murna don ka san abin da zai biyo bayanta insha Allahu ruwan sama ne albishir take ma tana maka maraba ne cewa baya na kaɗan ruwan sama ne saboda haka wannan mai bishara ce Allah ya tabbatar da wannan cikin suratul rum aya ta 46 wa min ayati ayyusil riyaha mubashshiratin الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون Allah ya ce min ayatihi na daga cikin ayoyi na daga cikin alamomi da suke tabbatan maka da akwai Allah alamomi da suke tabbatan maka samuwar Allah shine an yursila riyaha mubashiratin Allah madaukin sarki shine wanda ke turo iska tana mai muku bishara tana mai muku albishir cewa ruwan sama yana zuwa daga na sauka na kada ruwa ne zai zo Allah ce wannan alama ce da ke tabbatar da samuwar Allah idan ba haka ba ya in dan adam ne ke yin ruwa ta yaya Allah madaukin sarki zai rikewa dan adam ruwa kwana 40 a August in dan adam yake ruwa ya kamata yi ruwa in ba ku manta ba bara ko bariya a wajen su Taraba sai da aka yi kwana 40 ba a musu koyayyafi ba shekara biyu da ta wuce ko uku ne in ba ku manta ba August sai da aka yi sati uku a nan garin ma ba a yi ruwa ba in dan adam ne yake yi ruwa tun yaushe yayi ruwa saboda ya ji yayi shuka yana jira ruwa ya sako ruwan ya ki sakowa amma da yake ubangiji ne yake yi ba wanda ise wa Allah dole ba wanda ise sa masa yi dole ko ba wanda ise tambaye shi me yasa shi yasa Allah ya ce na daga cikin tabbatar da samuwata da mulki na da buwayata shine ni nake turo muku iska tana muku albishir cewa ruwan sama zai zo wal yudhiqakum min rahmatihi sannan in na sauka muku ruwan sama Allah ce sai dandana muku rahamata ruwa ya sauko gari yayi sanyi ƙasa ta jike ƙasa ta yi sanyi ayi bacci mai daɗi da safe kowa ya ɗauki sungumi wani ya ɗauki fartanya wani ya ɗauki gatari wani ya ɗauki abin da zai sassabe wani ya ɗauki adda a ji a gona alhamdulillah an samu ruwa an samu ruwa in ji fizina rai ba komi haka ake cewa ba in ji fizina ruwa ya zuba ko ya sauka ne ya alhamdulillah in ji fizina ruwa ya sauka ana ta murna ana ta waya gobe sai gona insha Allah gobe zan je in yi sassabe zan je in yi binne zan je in yi shuka ai na dauki masu aiki na dauki masu sungumi an samu ruwa idan ruwa bai sauko ba fa Allah ya ce ba wanda ise mun dole a hannuna yake biyadihi malakutu kulli shay Allah ya ce mu mallakar komai Allah ya ce yana hannuna in na ga dama in ba ku ruwan in na ga dama in hana ku in na ga dama ubangiji ya ce sai na ba ku ruwan amfanin gonan yayi yabanya mai kyau lokacin girbi yayi kuna jira ya bushe Allah ya ce sai in dauke ruwan sama shinkafa sai ta ja madara Allah ya ce sai in dauke ruwa dawa sai ta ja madara sai in dauke ruwa hatsi sai ya ja madara sai in dauke ruwa wani lokaci Allah zai nunar muku abincin ma kan ku je girbi Allah ya kawo rana ta kona ga abin kana kallo Allah ya ce sai in kona shi faj'alna hasidan kallam tagna bil ams Allah ya ce da kaina zan girbe gonar wani lokaci sai amfanin yayi lafiyar amfanin kalau Allah ya ce sai in kawo iska
ta karya amfanin, ta zubar da kayukan a ƙasa ya zama ba zai muku amfani ba. Allah ya ce duk strategies ina ne. Akwai da ya sai tambayen ne? To shi Allah ya ce wali liqakum min rahmatihi, dan dandana muku rahamata na ruwan sama, wali tajriyal fulku bi amrihi. Allah ya ce kuma dan babin nan jiragen ruwa su yi tafiya kan koguna da umarninsa, wali tabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce kuma ku fita ku nema daga falalan Allah, wanda yake tabbatar maka dan adam abin da ya sani shine fitan. Mu abin da muka iya, abin da Qur'ani ya tabbatar mana shine mu tashi mu fitan. Mala inuwa da garin Allah ya waye ya tashi ya fita, nema in tashi in fita, mai kasuwa ya tafi kasuwa, ma'aikaci ya tafi ofis, manomi ya tafi gona, lebura ya tafi aiki. Allah ya ce dukkan ku fita kuke, fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Allah ya ce ku abin da kuka iya shine ku fita neman, amma shi bayarwan fa Allah ya ce ni ke bayarwa. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Allah ya ce abin da kuka sai shine ku fita, amma bayarwan Allah ya ce nake bayarwa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ya ce na tsatsara abin da za ku samu a rana, abin da zan samu gobe wallahi ban sani ba, abin da malamin samu gobe wallahi bai sani ba, amma Allah ya san me zai bani gobe. Zaka kwana da ajandan wani kuɗi kana da yakinin sa, sai ka waye gari ya felin. Haka ne malamat ya felin, wanda kuma baka ma san da shi ba, kawai sai ubangiji ya baka. Ka tashi a bace ga alat, ka kira cewa na ga alat ce ina tura ma kudin siga na Ramadana ne, baka ma san da shi ba ma. Wanda kai kake nemowa kake so ka dan bashi, Allah da yake ya kaddara sai Allah ya kwata ma a hannunsa, a bayi da shin sai Allah ya sa ya baka. Wani wanda zai baka wallahi ka san bai kai ya baka ba, ko Allah ne ya kwata ya baka. Wani kuma rowarsa hannun shi ko hannun jariri albarka wajen tampuwa da hannun dan dambe da hannun dan boxing, amma idan ubangiji sai ya kwata maka wallahi sai ya baka. Haka ubangiji ya tsara. Shi yasa Allah ya ce ku kawai aikin ku shine fita neman, bayarwan Allah ya ce mu muke bayarwa. Shi yasa Allah ya ce wal tabtagu min fadlihi, falalan Allah ce. Wannan yake nuna maka kuma malamai suka ce arzikin bawa shi ma bai sani ba, Allah ne kadai ya sani. Uba zai haifi yaro, ya girmar da yaron, ya matsa yaron sai yayi makaranta, yaron ya ƙi makarantar, daga ya gama sakandare cewa wani shagon ka zan dinga fita. Daga ran da yaron ya fara fitowa shagon, sanadiyan arzikin gidan gaba ɗaya kenan. Kasuwa a jikin yaron kaman ba gobe. Idan yaron ya tafiya kasuwar ta tsaya, daga yaron ya dawo kasuwa ta dawo. Kun kula? Baban fa yake sana'ar shekara 50 kafin ya haifi yaron, wala Allah ma shi dan autansa, baban bai arziki ba, a gidan haya yake. Amma yaron zai zo ya karbi kasuwan, baban ya koma bakin shago yana cin goro yana zama. Yaron ne zai gudanar da kasuwan, ya gina wa baban gida, ya gina wa baban bene, ya siya baban mota, ya ce baba ka zauna a gida za mu yi kasuwa. Ba dole ya zauna a gida, me zai fito shago yi? In ya fito ma wallahi kasuwar zai kashe. Mana wannan waye ga dama? Allah ne ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce ku kawai abin da kuka shine fitan fa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce za ku dogara ga Allah irin yadda ya kamata ku dogara ga Allah, da Allah ya ciyar da ku kamar da yake ciyar da tsuntsaye. Tsuntsu zai fita cikin shi empty babu komai, amma dai ya fita nema zai dawo gida cikin shi a ƙoshe. Waye ba shi? To amma matsalar mu shi rashin dogaro ga Allah. Kullun lissafi na shine calculation dina, formulas ina, tsare-tsare na, plans ina, shi yake bayarwa. Kar a samu failure, kar a samu asara. Ai idan asara ta zo sai ta faru. Idan Allah ya tsare ma ko an so kai asaran wallahi ba za ka yi ba. Akwai iska da waqiha. Ita iska da waqiha ita ce wadda malai karanta ayata dazu ce mai barbara. Ita idan ta zo ta yi barbara ma juna, shine muka ce da samar da gajimare. Shi Allah ya faɗa cikin suratul hijr, malai ya karanta ayata 22 dazu, wa arsalna riyaha lawaqiha. Allah ya ce mu muke turo iskoki masu barbara ma juna. Fa anzalna minas sama'i ma'a. Allah ya ce sai mu saukan muku da ruwa daga sama, fa asqaynakumuhu. Allah ya ce sai mu shayar da ku da wannan ruwan, wa ma antum lahu bikhazin. Allah ya ce ba ku ne masu taskace ruwan ba. Wannan iska ce ta rahama, dan barbara take, shine za ku ga gari yayi dim, ya rike lokacin damuna. Daga baya sai gajimare ya haɗu, daga nan hadiri ya samu, daga nan ruwan sama ya zo. Wallahi billahi tallahi kaga wannan tsare-tsaren ubangiji ya ga mana dishe, yanzu zamu ji aya gaba kaɗan. Akwai iskar da kuma ta da ƙura take yi, shi da muke cewa guguwa.
ita ma rahama ce da ita. Allah ya ba da labarin cikin suratul zariyat aya ta fari. Bismillahir rahmanir rahim. Wadh-dhariyati dharwa. Allah ya ce wadh-dhariyati dharwa. Wannan iskan mai tada ƙura har Allah rantsuwa da ita. Allah ya ce ina rantsuwa da iskokai masu tada ƙura. Ina rantsuwa da su inji Allah. Wannan su ne iskoki masu rahama. Akwai kuma wadda suke zuwa da azaba su kuma. Amma a cikin ayoyin da suke zuwa da azaba ko su guda biyu da zamu ji wadda su ma suna masu rahama ne. Allah ya sa mun gane. Yanzu yanayin iskokin da za mu fara shine masu zuwa da azaba. Na farko akwai mai kora. In dai iskar ta zo to sai ta tukuri mutane a inda take. Tana da masifa ne, tana da bala'i. Misali cikin suratul Fussilat aya ta 15 zuwa aya ta 16 fa amma adun fastakbaru fil ardi فاستكبروا في الأرض وقالوا من أشد منا قوة كمان كاي تسلكي وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة ممتاز. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. Allah madaukin sarki yace daga cikin iskokai da muke turowa bayi masu ƙarfin tsiya masu ƙara, Allah ya ce da ita muka halaka adawa. Fa amma adun, Allah ya ce kaga adawa fastakbaru fil ardi bighairi alhaq. Allah ya ce sun yi mana girman kai a ban ƙasa ba da wani dalili ba. Allah ya halicce ka, ya baka ci, ya baka sha, dan yayi ka ƙato. Ta ya zaka Allah girman kai? Wa qalu, Allah ya ce har suka cewa fa man ashaddu minna quwwa, wai wane ne ma ya kai mu ƙarfi? Allah ya ce awalam yarau, wai shin basu gani bane annallaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah da ya halicce su basu gani bane, ai yafi su ƙarfi. Ka taba ganin kunne ya wuce kai ba kunnen jaki ba? Na'am? Ka taba ganin yaron da yafi baban shi a shekaru? Ai ko dan shege yafi baban shi shekaru ba, sai dai dan shege yana iya riga baban shi auren fari. Ko wani na iya yiwuwa dan shege riga baban shi auren fari. Na'am? Ba wani aiki fa. Ya neme shi, ya sami yaron a layi, yaron ya girma, wani biya yana ta bariki, yaron ya girma, ya yi aure, ba ya riga mashi auren fari ba? Amma dai bai isa ci ya fi baban shi a shekaru ba zai yi ba. To shi sa Allah yake ba mu labari ta yaya sun manta ne Allah da ya halicce su. Kuma ada wannan fa da samuda wannan ƙarya ne, ba wani maganan cewa wai su sa hannu a cikin teku su ɗauko kifi su ɗaga rana ta gaya musu taƙurin usni zuƙi ta mallani ban kama ba gaskiya ba ne. Duk malamai suka ce ƙarya ne, manya ne dan manya, amma ba su kai annabi Adam tsaye. Manzo Allah yake cewa Allah halicci annabi Adam matuluhu 60 zira'an, tsawon annabi Adam zira'i 60, kamar ka ce pole biyu a tsaye. Manzo Allah ya ce halitta ba za ta gushe ba tana yin baya har a zo al'umma ta ƙarshe a kankanta da za ta shi kiyama a kansu. Kenan adawa da sauda ba su kai annabi Adam tsayi ba, kenan ba su kai pole guda biyu ba. Mutumin da yake da tsawon pole biyu shine zai daga kifi rana ta gasa masa? Kuma muna gane karatu? Duk haka ke bamu labari muna da yajuju majuju, a ce ai wasu halittu ne, wasu lafta suna da kunnuwa guda biyu, za su shimfida kunne daya, su kwanci mayafi da kunne daya. Duk ba gaskiya bane. Ayan annabi Adam ne fa. Yan uwanka ne, babun ku dai mamur ku daya. Ayan annabi Adam ne. Da haka Allah ya ce to sun manta ne Allah da ya halice su yafi su karfi, wa kanu bi ayatina yajhadun. Allah ya ce sun kasance masu musanta ayoyin mu ne inji Allah. Musanta ayoyin mu suka yi, an musu hujja, an ka musu hujja. Amma Allah ya ce suka dinga
wa ila adin akahum huda annabi hud ya zo ya musu wa'azi suka ji a ƙarya ne a babu wani Allah a kaza Allah ya ce to shikenan ba suna ji da girma ba ideally abin da Allah ya tsara shine idan jariri na kwance in ana guguwa in ba guguwar azaba ba ce ba ta ɗaukan ko jariri iska za ta yi ɗaukan mota za ta cire bishiya za ta yi rusa gini za ta yi sa ruwa ya ambaliya tsunamis ba ai ba iska mai take sa tsunamis ba amma idan ɗan adam yana kwanci a bakin kogin da za a yi tsunami za ta wuce shi ba za ta ɗauke shi ba abinda ɗan adam bai fiye ganin yana kisa ba Allah da shi ya kashe su abinda suke ganin kaman ba zai yiwu ba Allah ya nuna musu mulkinsa Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsara Allah ya ce muka aiko musu wata iska mai ƙarfi mai ƙara take ai ko kai yanzu aka ce maka iska ta yi ƙara ka san za ta yi ƙara idan ana irin lokacin da ake sanyi jaura din nan in ka bar sallah asuba in kana waje sahara zaka tana baka ji Allah ya ce irin wannan iskan muka aiko musu mai ƙara fi ayyamin nahisat Allah ya ce cikin wasu kwanaki shi umai dan ubangiji ya wahalar da su ba a kwaɗi Allah ya kashe su ba ubangiji ya ɗauki kwanaki yana azabtar da su iska idan ta kwaso ta yi da su ta ɗaga sama ta buga mutum da ƙasa idan zai yi ne sai ta ƙara kwasansa Allah ya ce cikin kwanaki shi umai muka halakar da su Allah ya ce Musa ka lunziqahum azabal khizi Allah ya ce dan mu ɗanɗana musu azabar wulaƙantarwa azabar kunyatarwa fil hayati dunya a rayuwar duniya wala azabul akhirati akhza Allah ya ce kuma rayuwar lahira ta azabar lahira ta mafi wulaƙantarwa wa hum la yunsarun Allah ya ce ba su da wanda zai taimaka musu akwai irin wannan labarin iskan suma akan adawa ne cikin suratul qamar aya ta 18 zuwa ta 19 arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir Allah ya ce wa kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur farkon aya kenan Allah ya ce adawa sun karyata mu to wai ko yaya azabar su ta kasance wai ko ya gargadin mu ya kasance a gare su ne inna arsalna alaihim rihan sarsara Allah ya ce mun aiko musu iska mai ƙara fi yawmi nahsin mustamir Allah ya ce a wani yini shu'umin yini mustamir Allah ya ce mai gudana hakan na cikin suratul haqqa aya ta 6 wa amma adun fa uhliku sarsarin atiya da Allah zai kashe su kage abinda Allah ya musu Allah ya ce wa amma adu kaga adawa fa uhliku Allah ya ce mun kashe su ne birihin sarsarin atiya Allah ya ce da wata iska mai ƙara mai bala'in sanyi iskar ta zo ga ƙara ta cika musu kunne ta gigita su Allah ya ce ga ƙarfin masifa Allah ya ce ga sanyin masifa aka ce sanyi dan sanyin da ake maka ya zama yana damun ka ballantana sanyin azaba akwai iska ta biyu ita ma ta azaba ce aqim tana cikin suratul zariyat aya ta 41 wa fi adin iz arsalna alaihim rihal aqim ita ma nan iska al-aqim shine wadda ba ta da alkhairi cikin ta babu alkhairi kwata-kwata full time azaba ta zo da shi Allah ya ce wa fi adin su dai adawan dai kaga adawa Allah ya ce iz arsalna alaihim rihal aqim Allah ya ce mun aiko musu wata iska mara alheri cikin ta kawai azaba ne zunzurutu akwai iskar azaba ta ma'asif mai karfi tana cikin suratu Yunus aya ta 22 wa huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من
الشاكرين. Allah madaukin sarki yace wa huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shin da yake gudanar da ku akan tudu, yake gudanar da ku akan tekuna, kine ba ku dama ku yi tafiya akan tudu, ku yi tafiya akan tekuna, hatta idza kuntum fil fulki. Mun fassara wannan ayar a baya lokacin da muke na kuntuna akan fulk. Allah yace har sai kun kasance kuna kan tekuna, wajaraina bihim, tekuna abin nan kuna kan jiragen ruwa, tekuna na gudana da wannan jiragen ruwan naku. Allah yace birihin tayyiba. Kun ga wata iskar ta zo. Akwai iska tayyiba, iska mai daɗi, ba ta da zafi, ba ta da sanyi, ba ta da ƙarfi, ba ta da ƙara, ba ta da kururuwa. Allah ya ce tayyiba, jirgin ruwa na tafiya da wannan iskar. Wa farihu biha, Allah ya ce suna murna da wannan iskar da muka muturo musu. Lokacin Allah ya ce sai mu switching, ja'at harihun asif. Allah ya ce sai ga wata iska mai ƙarfi kuma ta zo. Wajahumul mawju min kulli makan. Iska sai ta tada igiyar ruwa, ta tada raƙun ruwa ta kowane gefe. Wa zannu annam uhita bihim. Allah ce sai sun tabbatar da an riga an cin musu ta ko ina. Da'aw Allah mukhlisin lahu din. Allah ce sai su fara kiran Allah suna mai tsaftace bauta gare shi. La in anjaytana, Allah idan ka tsiratar da mu lanakunanna minash shakirin. Allah wallahi zamu zan cikin masu godiya muna maka bauta. Allah ya ce amma a banza ne muna tsiratar da su fara mana shirka. Akwai ta iskar ita ma mara kyau ce, ita ma ba ta da daɗi. Suratul Musalat aya ta 1 zuwa aya ta 2. Fa wal mursalati urfa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa. Fal 'asifati 'asfa. Wan nashirati nashra. Dukkan wa'annan guda uku iskoki ne. Allah ya ce wal mursalati urfa. Allah ya ce ina rantsuwa da iskoki masu bibiyar juna suna tada bala'i. Ba irin waccan bace ta farko wadda muka tana bibiyar juna ta tada gajimare. Fal'asifati asfa. Allah ya ce ina rantsuwa da iskokin da ke tasowa da tsanani. Wan nashirati nashra. Allah ya ce ina rantsuwa da iskokin da suke watsowa idan ana damuna, in ana ruwan sama da iska ai yafi masifa. Cewa ake kowa ya nemi waje saboda ba a san me zai faru ba. To wannan iska Allah ya ce ina rantsuwa da ita. Akwai kuma qasif, ita ma sunan iska ce, ita ce karfar iska. Allah ya bada labarin cikin suratul Isra aya ta 69, am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra wa yursila alaykum qasifan min ar-rih فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم به علينا تبيعا نجارا الله يتي am amintum wai shin ko kun amince ni an yi ida kun fihi taratan ukra cewa Allah ba zai iya maida ku cikin kogi a karo na biyu ba fa yursila alaikum qasifan min rihi Allah ya aiko muku iska kuma kakkarfa ka san a baya Allah ya ce falamma abin nan kai lokaci wa zannu annam uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu falamma najal bai idahum yushrikuna a wani wajen Allah ya ce bayan mun tsallakar da su mun tsere da su kuma suna mana shirka Allah ya ce to shikenan am amintum yanzu ba kun sako doran kasa kun fara shirka ba Allah ya ce ku kun amince ni cewa kuna ganin ba za mu maida ku cikin kogi a karo na biyu ba in na maida ku in ƙara aiko muku iska ga karfa fayugriqakum Allah ya ce sai nitsar da ku da iskar bima kafartum saboda kafircin da kuka min thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a sannan ba za ku samu mai nema muku wani hakkin ku a wajen mu ba kai ubangiji ya isa halakar da mutum ka ce ka zo ne masa hakki ne wai sai tambayi Allah ka isa Allah ya baka ce Allah ya tsaya a duba ka isa a'a magana ta ƙarshe sai Allah ya ce was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard Allah ya magana akan giragizai da suke gudana tsakanin sammai da ƙasa sai Allah ya ce la ayatin liqaumin yaqilun Allah ya ce ayoyi ne ga mutanen da suke masu hankali Allah ya magana akan giragizai a cikin Qur'ani da kuma irin darussa da ke ciki na farko dai ubangiji ya gaya mana cewa idan mun ga girgije galibin mu kwaɗayin ruwan sama muke yi albishir Allah yake mana idan ubangiji ya ga dama zai saukan mana da ruwan sama babu gajimare babu hadiri babu komai hakan nan kawai ruwan sama ya sauko Allah zai iya amma ubangiji na mana haka ne saboda ya sa mana kwaɗayi kuma ya faranta mana rai ya sa mu da kikkinsa yanzu kan mutanen Lagos da Abuja kawai kana shiga ruwa ya barke ba wani magana hadiri ba su kawai kana tafiya shi sa kake ganin an ganka da lema an san bako ne su kawai da shama ana ruwa cikin suratul ra'd aya ta 12 huwa allazi yurikumul barqa خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال Allah yace huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tam'a Allah fa shine da yake nuna muku walqiya
idan ta zo Allah ya ce kuna masu tsoro kuna masu tsammanin za a samu ruwa wa yunshi'us sahaba thiqal Allah ya ce ni ne wanda nake tasan muku nake samun muku da gajimare hadiri wanda suke da nauyi saboda sun dauko ruwa yanzu idan ka kalla hadiri da irin volume of water da yake saukarwa kai dan Allah a ce maka babu wani ginshiki da ya rike shi kai ka san Allah ne yanzu mu kaddara iya ruwan da kawai yake cika mana anguwan nan idan an yi ruwan sama dan Allah a ce gajima ɗaya ne saukar da shi ba wani ruwa sai iya nan ai ka san ya dauki nauyi in ba ku manta ba a damuna muna shiga ruwa anguwan har cinya ba komai har cinya volume na ruwa anan dan Allah lita miliyan kake tsammani amma Allah ya ce ganin gajimaran kuna kallon shi babu abin da ya rike shi Allah ne dauke shi suratul a'raf aya ta 57 wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati bayna yaday rahmati hatta idha aqallat sa'aban thiqalan suqnahu li baladin mayyit ya isa Allah ya ce huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati Allah masarki shi da yake turo muku da iska tana mai bishara cewa gaba kaɗan akwai rahamar Allah na samun ruwan sama hatta idza aqalla sahaban thiqala Allah ya ce har sai lokacin da ta ɗauko giragizai masu nauyin me ruwa suqunahu li baladin mayyit Allah ya ce sai mu shayar da garin da yake macecce fa anzalna bihi alma Allah ya ce sai mu saukar da ruwa a wannan garin fa akhrajna bihi min kulli thamarat Allah ya ce sai mu fitar da 'ya'yan itatuwa daban-daban kazalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun Allah ya ce hakan nan zamu fidda ku a cikin ramukan ku bayan kun mutu Allah ya ce wa'azi muke muku kamun ku shiga rami mu tada ku muku hisabi wallahi Allah ya ce ku shirya yanda kuka ga gona babu komai an ji an yi sassabe an share babu ciyawa ko haka kun zo kun yi shuka Allah ya ce ta fito Allah ya ce wallahi kazalika tukrajun Allah ya ce wallahi kaza mu fitar da ku mun yi bayanin nan majiya yanzu a wannan ayat da ke cikin suratul nur Allah ya yi breaking din yadda yake ruwan sama daki aya ta 43 alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu kama فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار Allah ya ce alam tara wai shin baku gani bane annallaha yusji sahaba cewa ubangiji ne yake koro muku girgiji Allah ne yake koro shi idan yanzu ayi ruwa kawai in ka daga sama sai ga wani girgije a can kun gane girgije Allah ya ce ne nake koro su fa thumma yu'allifu bainahu Allah ya ce sai in kawo wannan in hada da wannan in dauki wancan hada da wancan in dauki namijin hada da mace Allah ya ce duk kuna kallo suna yawo a sama ba maza ne ke neman mata kasan shi namiji haka yake ko aure zai yi dan wahala ne yawwa ko gari gamma NYSC shi namiji din da ka ganshi haka yake shi mace yake bin mace ka gane Allah ka yayi to za mu ci Allah yayi mu ci Allah karama Allah karama san mata to muka ji Allah yayi wa matsala ta faru ba ko ina ma in dai namiji ne shi kawai ka bashi dan wahala ne fa in dai namiji ne kawai shi haka yake ta service ɗinsa ta NYS ta service su ji mun faɗa Allah ya ce to thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'alu aluhu rukaman Allah ya ce sai sanya wani na hawa kan wani wannan hawa kan wani wannan ayar inda muna ta ka tsaya kalli sama wallahi Allah ne kana kallon wani girgijen Allah ya ce zai hau kan wani girgijen idan ya hau Allah ya ce sai ga bai wuce ba ka neme shi ka rasa an gane namiji ya hau kan mace falamma ta gashaha hamlan khafifan famarrat bihi Allah ya ce namiji ya zo ya hau kan mace daga nan zai bace daga nan ta dauki ciki Allah ya ce sai ta fara tafiya da cikin wannan ma ta dauko ciki wancan ma ta dauko ciki wancan ma ta dauko ciki Allah ya ce suna tafiya fataral wadqa yakhruju min khilali Allah ya ce sai kaga ruwa yana fitowa ta tsakanin wa'annan giragizan kenan ba girgije ɗaya ke yin ruwa ba fa inji Allah
in mun ga hadiri ya haɗo daga gabar baki kirin Allah ya ce ruwan sama na sakuwa ba wai a haɗe suke ba hadirin kawai dai a close to each other ne wannan na kusa da wannan na kusa da kowanne Allah ya ce ruwan shi yake yi wannan na yin nashi wannan na yin nashi wancan na yin nashi ta tsakanin su Allah ya ce ruwan yake fitowa ta tsakanin su yake fitowa wa yunazzilu minas sama'i min jibalin Allah ya ce daga sama kuma ina saukan muku da wasu duwatsu fiha min barin a cikin su Allah ya ce akwai kankara har ruwan kankara Allah ya faɗa fa yusibu bihi man yasha Allah ya ce kuma a ruwan nawa ma akwai tsari wadda na ga dama zan bashi wa yasrifu an man yasha wadda ban gana ba Allah ya ce ba zan bashi ba ya kadu sanabarqihi yadhhabu bil absar Allah ya ce walqiyar ruwan saman saura kiris saboda karfin ta tafiyar da gannan ku wani lokaci ya gurƙi ya karfa idan ka zaka ga kamar za ta dauke maka ido naga lokacin da aka yi ruwa a wajen Borno Express kwalta ce a tsakiyar mala inuwa daga cikin tasha zuwa kwaltan farko an yi ruwa wannan express din da ya raba wannan kwaltan ko digo ɗaya babu kuma akwai lokacin da aka yi ruwa bara ko bariya daga Borno Express zuwa baya ruwa da mamako nan ko digon ruwa ba a mana ba wannan ayi wani abu ne ma'aruf kowa ma ya sani shi yasa Allah ya ce ubangiji ne ya ce yusiyu man yasha wa yasrifu an man yasha Allah ya ce zan ba wanda na ga dama an hana shi wannan Allah ya ce ganin dama na ne suratul rum aya ta 48 Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaba فتثيب سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaba Allah ya ce farko idan zan yi ruwan sama Allah ya ce zan turo iska ne dama ga gajimaran ku dauki ayar sama da ke cikin surat tunur ku hada dama ga gajimaran a sama suna nan tsaye standby ai su muke fara gani Allah ya ce zan turo iska fatuthiru sahaban sai ta yi energizing din wannan gajimaran iska ce za ta zo sai ta zaburar da gajimaran kun gane karatun za ta zaburar da gajimaran sai su zabura daga iska ta kada su sai su fara tafiya maza da mata su fara tafiya namiji je haɗe da mace fa yabsuduhu fis samai Allah ce sai shimfida wannan gajimaran a sama kaifa yasha Allah ya ce yadda na ga dama zan shimfida shi sai wani lokaci Allah ya ce gadiri ta gabar wani lokaci ta yamma wani lokaci ta arewa wani lokaci sai a ce ayya hadiri ya fara ta yamma damuna ta tafi to wannan yabsuduhu kaifa yasha shine ma'anan Allah hadiri wataran a gabar wataran a yamma wataran a kudu wataran gabar maso kudu wataran gabar maso arewa Allah ya ce ni nake shimfida kayana yadda na ga dama wani hadirin wai Bahaushe ya ce Allah na tuba zan yi sabo hadirin kudu ba ruwa yake ba sai dai buga ya bada tsoro haka Bahaushe ya ce ko ƙarya yake yi hadirin kudu nawa ya ruwa nawa ya ruwa hadirin kudu nawa Allah ya ce ganin dama na ne ko Bahaushe ya ce wai toliya a hannunka sai da kaji ta kanka gajimaran ba na Allah bane ba sai da Allah ya ga dama zai aje shi ba babu ruwan Allah din da aje zai yi ruwan duk inda ubangiji ajiye ga gajimaran zai yi ruwan Allah madaukin sarki yake cewa wa yaj'aluhu kisafan Allah ya ce sai mai da gajimaran yanki fataral wadqa yakhruju min khilali Allah ya ce zaka na gan ruwa yana fitowa ta tsakanin gajimaran fa idza asaba bihi man yasha min ibadi idza hum yastabshirun Allah ya ce cikin bayina wanda naga dama na ba su ruwan sai kaga suna ta murna alhamdulillah gobe sai gona ta an samu ruwa an samu ruwa alhamdulillah ya labari a ruwa da yawa alhamdulillah gobe zan je sa taki suna ta murna wadda ban ga dama bashi fa Allah ya ce sai ka same shi ya bata rai ban ga dama bane haka na so ba zan bashi ba ayat kashi tana cikin suratul fatir aya ta 9 Allahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit فأحيينا به الأرض بعد موتها لا حول ولا قوة إلا بالله كذلك النشور Allah ka samu cika da imani
Allah ya ce wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaba. Allah ya ce ubangijinku shine wanda yake turo muku iska sai ta zaburar da gajimare fasuqunahu ila baladin mayyit. Allah ya ce sai mu kai shi mu shayar da shi zuwa ga wata ƙasa da ta riga ta mutu fa ahayna bil arda ba'da mautiha. Allah ya ce sai mu rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Sai Allah ya ce kadhalika nushur. Allah ya ce wallahi yadda kuka ga wannan tsirran sun fito Allah ya ce haka zan fitar da ku in tara ku a gabana in muku hisabi in khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. in alkhairi kai Allah ya ce ka gani idan sharri kai ka gani wala yazlimu rabbuka ahada fa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى الله يقول والله سيكون غني ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا الله يقول والله تالله الله يقول باب فاشي سينا تارعكو الله يقول سينا مكو يسابي الله يقول سينا لسا مكو كما سينا غيا مكو كما نسا هوتنانكو أنغني الله يقول من دي سامو على خيري فليحمد الله يقولي Allah wanda ya ga sabanin haka kada ya zargi kowa sai kansa dan Allah ya ce na gaya muku zan tara ku kuma zan muku bayani kuma zan muku tonan silili yawma tublas sarair. Astaghfirullah wa atubu ilai. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Mu masu laifi ne Allah ka yafe mana. Mu masu zunubai ne Allah ka ji kanmu. Allah kana ganin abin da yake faruwa yanzu a duniya. Fadan da ake da Iran ya Allah ba fada da Iran ake ba da musulunci ake fada. Muna roƙonka ya Allah. Allah mu roƙe ka wannan kafirai da suka yi mata taron dangi ya ubangiji kai ne mai ƙarfi Allah kai ne mai mulki ya Allah muna roƙonka ubangiji ka ba su nasara ya ubangiji ba mu kallon aqidar waye ba mu kallon aqidar waye Allah muna kallon musulunci dan su ma musulunci suke fada da shi yanzu su Amurka da Isra'ila babu ruwansu da Shi'a Iran babu ruwansu da wannan fa su suna kallanta a matsayin musulunci ne kawai da kai ne yanzu kake kallanta a matsayin ƙasa babu su musuluncin ta kawai suke kallo Allah ba su fi ƙarfinka ba Allah ka nuna musu mulkinka Allah ka nuna musu wabuwayarka Allah ka nuna musu izzarka Allah ka isa Allah ka kai ya Allah idan ka so ka wannan abin ya ubangiji zaka tarwatsa su a lokaci guda Allah muna roƙonka duk wanda ya sa musulunci a gaba ubangiji ka sa a ga bayansa ya Allah duk wanda yake sai ga bayan musulunci ubangiji ka nuna mana bayansa ya Allah duk wanda yake sai ga ba a bauta maka abin ƙasa ya Allah kada ka bashi nasara ya Allah babu wani abin da mutum zai face sai da yadda ka da amincewanka ya ubangiji Allah ka nuna musu buwayarka Allah ka ɗauka musulunci akan kafirci Allah ka ɗauka musulunci akan kafirci Allah ka ɗauka musulunci akan kafirci Allah duk wanda yake wa musulunci zagon kasa ko da musulmi ubangiji Allah ka tozarta shi ya Allah ka kunyata shi Allah ka kunyata shi Allah kowaye ne yake musulunci zagon kasa ya ubangiji Allah ka tozarta shi Allah ka wulakantar da shi Allah ka nuna masa mulkin ka da buwayarka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.